cin zaɓe na ƙasa mu shugabannin siyasa na ƙasar nan da na jihohi in zaɓe ya zo kowane irin zaɓe ne muna hita maimako mu hita mu yaƙin neman zaɓe na neman ra'ayin jama'a su zo su zaɓi mutanen da muka tsaida a bisa aƙidojinmu ko kuma bisa kyakkyawan halayen mutanen nan na cewa za su riƙe amanar jama'a a ƙasa. To ba ma yin haka nan yawanci yanzu abin da ke faruwa wanda kowa ya sani shine mu shugabanni sai mu zanna mu shirya ɓanna mummuna mu shirya shi ranar zaɓe a runhar zaɓe kuɗi nawa za mu ba ma'aikatan zaɓe don su shirya rashin gaskiya mu shirya kuɗi nawa za mu ba 'yan sanda da jami'an tsaro da ke runha don idan ana yin rashin gaskiya su kau da kansu kuma in wani ya yi magana ya ce wannan abu ba gaskiya ake ba ya kamata a yi gaskiya a kama shi a yi mai shari a kulle shi mu shirya kuɗi nawa za mu ba masu tsaron akwati na jam'iyyar da muke hamayya da ita don su ci amanar jam'iyyar su a rashin gaskiya su ci amanar jam'iyyar su tare da su mu shirya kuɗi nawa za mu ba manyan jami'an tsaro da manyan jami'an hukumar zaɓe na faɗi cewa yanzu wannan abin da ake haka yadda ake shirya zaɓe ƙasar nan wannan shine ke ba da mulki ashe ba Allah ba yanzu wannan abin da ake wannan ɓannar da ake tafka nan ƙasar wurin zaɓe yanzu wannan ba abin kunya ba ne ga duk mai hankali a cikin ƙasar nan ta Najeriya yanzu wannan ita ce demokaradiyya din da ake magana wannan ba demokaradiyya ba ce abin da ke cikin wannan zalunci ƙarya cin amana munafunci da makirci yaya muke tsammanin mu shugabannin siyasa da 'yan siyasa demokaradiyya za ta dawwama a ƙasar nan ana waɗannan ɗanyen ayyuka da mugun aiki yaya muke tunanin ita siyasa kanta muna waɗannan abubuwan a ce Allah zai batta a samu dawwammamen demokaradiyya su kuma mutanen da suke bin mu suna bin mu ne su tsaya lalle dole su ce sai wani gani suke suna da wasu bukatu wanda sai wani din nan ya kai kan bisa kujerar mulki za su yi amfani da shi su samu biyan bukatunsu to wannan hanyar mutane su sani idan Allah ya tashi ba mutum mulki ko an bi wannan hanyar wadda ba ta da kyau ko ba a bi ba ya tada alkawalin shi zai ba shi mulkin amma waɗannan hanyoyin da ake bi cikin siyasar ƙasar nan wanda ya samu mulkin sai mulki ya zama mashi masifa wanda suka tasa mutumin gaba suna ta jaza gaba suna ta cewa lallai sai shi yana hawan kujerar mulkin da su zai fara ɓatawa ya zama na maganin su ba ya sanyi don a lokacin ne za su san cewa ba hawan shi kujerar zai biya musu bukatunsu ba mai biyan bukatar daban yake shi kuma wanda ya hau kan kujerai zai hau din yana bisa da bayan ya sauka abin ya zama masifa gare shi. Marigayi tsohon shugaban kasa Alhaji Musa Yar'adua ke